watan 6 miladiya ta 2015 a wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul kafi wanda mun tsaya akan aya ta 14. za mu tashi daga kan aya ta 15. ha'ula'i qaumuna. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Allah ta'ala ya ce ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, waɗannan mutanenmu ne waɗanda suka riki wasu ababen bauta ba Allah ba. laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin, mai zai hana ba za su kawo musu wata hujja bayyananniya ba. faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, to babu wani wanda yake mafi zalunci kamar wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. wa idh i'tazaltumuhum, to idan har kun kaurace musu, wa ma ya'buduna illa Allah, da abinda suke bautawa ba Allah ba, fa'u ila al-kafi, sai ku tare zuwa kogo, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, ubangijinku zai shimfida muku, ya yalwata muku daga rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma ya tanada muku abinda zai amfane ku daga cikin al'amarinku. to kamar yadda muka sani, muna faifai na farko na kissar ashabul kafi, yayin da suka gane cewa Allah ta'ala shi kadai ya kamata a bautawa, ko ya wajaba a bautawa, ba abinda suka samu mutanensu suna bauta ba na gumaka. wannan yasa suka koma gefe guda suna tattauna lamarinsu, suna ƙoƙarin su fita da shawara guda ɗaya, me ya kamata su yi, tunda har sun fahimci cewa al'ummar su ba akan gaskiya take ba,